Idan aka ce miki gani tafe ki lamunce mini in yi batu. Abin ƙauna ta Fatima ce da raina ban sa za namiji. Da zance naka nake ta tsuma kana ta ina ne abun fari. Abin da kake so ni zan yi ma in ba kai ni zan mutu ne. Kai ma haka ne. Ina noman ni mai sona sautin muryar ki ya sani jiri. Abar kauna ta Fatima ce, abar kauna ta Fatima ce. Kana tabbatin ka ina jin ka kamar bani ba nake jina. Ina kaunar ka ina son ka da kai na fake kuma zan ta faɗa. Ya sa kika ce sai ni haka ne.